bokalai Cito Abubakar Hamma haka samari ki so su gani a kawo mota Mane ya lashe mummuni Ali Ganda sayar goga wuce bani torkote kakan gone banda a yanzu dai ga ta sarki tsakanin Kadiri Abdu da Aminou Ibrahim lashe mummuni Ali Ganda da Zakai Ganda sarki Kadiri yake neman ya ɗarme Aminou amma kuma Aminou shi ma ya nuna cewa ba wallasa ba ce Aminou Ibrahim har yanzu tana kasa tana dabo tsakanin Kadiri Aminou Ibrahim siga da wallahi da Aminou Ibrahim na Yamai da Malabula agonga hina furga ngano gogi saka tutai ngano go furi sakara wallahi kokarta yake Aminou Ibrahim shi yake kokarin shiga Kadiri Abdu da irko da technique yana da gaskiya kara kada shige a kada shi in ma kada shi aka ya tabbata da yayi kokoma Issaka tu as du pain sur la peau a rage technique a rage mana ambiance ta aren Monsieur le ministre Abou Karim Damana, ancien ministre de la Jeunesse et des Sports, Irla Kalgoniga Kurjoga Gumgumo. Wallahi, d'abord il court gaba pour Issaka c'est Charaino. Issaka doit commencer. Issaka Aminou. Voilà.